Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan TV mai albarka wato Sock City TV. A yau insha Allah shirin mu zai yi magana ne akan ma'anar abin da ake ce ma abstract noun a cikin harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu garzaya cikin shirin. Allah ya sa a dace. Idan baka taba yi mana subscribe ba, to ka danna mana subscribe. Idan kuma ka taɓa yi muna babu komi, muna godiya kuma kuna kokari, to ka yi liking kuma ka yi sharing domin wasu al'umma su ma su ƙaru. Mun gode. So if you could remember, we have discussed what we call common noun. So in this new topic, today we are going to discuss what abstract noun is all about. What is abstract noun? An abstract noun are nouns refer to an intangible concept such as emotion, a feelings, states, or an idea. I hope you understand this. This is the meaning of what we call abstract noun. It refers to an intangible concept such as an emotions, a feelings, state, or an idea. And any nouns that denotes an idea or quality rather than a concrete object is what we call abstract noun. I hope you understand this. So let me give you the easiest meaning of that abstract noun. When we say abstract noun in simple meaning, that means a noun that our naked eyes cannot see, our hands cannot touch. This is what we call abstract noun. Whatever that you cannot see, you cannot touch, if it is named, so is what we call abstract noun. I hope you understand this. So names that we are unable to see, names that we are unable to touch, are what are abstract noun. So if someone asks you what is the meaning of that abstract noun, just tell him that names that we are unable to see and touch. I hope you understand this. Like now, when we take an example of that abstract noun, for example, trust, happiness, angry, love, if you think all these names that I have been mentioned here are what are abstract noun, because we cannot see them, we cannot touch them, and also we cannot experience them. I hope you understand this. So these kinds of noun are what we call abstract noun. The example of that abstract noun. Now when we say happiness, think in your memory, think in your mind that did you see the happiness? Can you touch happiness? You cannot see them, and also you cannot touch them. I hope you understand this. So like education, when we say education, did you see education? Did you touch education? We cannot see it, we cannot touch it. So education is an abstract noun. I hope you understand this. Like angry, did you touch angry? Did you see angry? We cannot see them. I hope you understand. All these kind of names are what we call abstract, because we cannot see them, we cannot touch them, and we cannot experience. Like angels, we cannot see them and we cannot touch them, so they are under what abstract noun. I hope you understand this. Spirit and the others. There are many of nouns which we used to call that abstract, and it is so. Since we have give the definition of that abstract noun in English language, let's back to our language. Idan aka ce abstract noun, me ake nufi a cikin harshen Hausa? Abinda kadai ake nufi abstract noun a cikin harshen Hausa shine suna ƙiganau. Suna ƙiganau. In an ce suna ƙiganau, menene kalmar suna ƙiganau take nufi? Shine nau'in sunaye da ba ma iya gani kuma ba ma iya taba su. Wannan kadai shine ake ce ma suna ƙiganau. Duk sunan da ka sani muna mu'amala da shi, muna faɗin shi, muna jin shi, muna rayuwa da shi, amma ba ma iya gani ne, haka kuma ba ma iya taba shi, to wannan shi ake ce ma sunaye ƙiganau.
kamar abin da a turanci ake ce ma abstract noun. Ina misali kamar yanzu ilimi, ko yaushe muna maganar ilimi, muna ganin ilimi ba ma ganin ilimi, muna iya taɓa ilimi ba ma iya taɓa ilimi. Kamar yanzu yunwa, muna ganin ilimi, muna ganin yunwa ba ma iya ganin yunwa, muna iya taɓa yunwa ba ma iya taɓa yunwa. Kamar yanzu jin daɗi ba ma ganin sa kuma haka ba ma iya taɓa shi. Mala'iku ba ma ganin su ba ma iya taɓa su. Duk ire-iren nau'in sunan da ka yi nazari, ka yi tunani, ka fahimci cewa lallai wannan baya taɓuwa kuma wannan baya ganuwa, to ire-iren waɗannan sunayen su ake ce mami, su ake ce ma suna ƙiganau. Kamar so ba ka iya ganin su, haka kuma ba ka ainihin iya taɓa su. Ina fatar kun fahimce ni. Kamar baƙin ciki, ba ka iya taɓa baƙin ciki kuma ba ka ganin abin da ake ce ma baƙin ciki. Kamar ƙiyayya, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suna ɗarsuwa ne a zuciyarmu, muna jin su kawai amma ba ma iya ni ganin su kuma ba ma iya ainihin taɓa su keke da keke. Wannan kaɗai abin da ake ce ma suna ƙiganau kenan a cikin harshen Hausa, wanda a cikin harshen Turanci suke ce ma abstract noun. Allah ya sa a dace.